A cikin wani ƙauye mai nisa a arewacin Najeriya kusa da dajuka inda gajimare suke da tsaunuka masu tsayi, shiru yake gun wata yarinya mai suna Amina tana yawan zama a gurin. Amina yarinya ce mai taushi da nutsuwa. Mutanen ƙauyen na yaba halayenta, musamman yadda take zama ƙarƙashin itacen nim kowace rana, kowace yamma tana rera waƙoƙin da kakarta ta koya mata. Amma dai ba mutane ne kaɗai ke sha'awar Amina ba. A cikin dajin da ke bayan rafin ƙauyen, wani matashin aljani ne mai suna Faruk ke rayuwa. Ba irin aljanu ne masu cutarwa ba, shi wannan aljanin na zaman kansa ne, mai nutsuwa da zurfin tunani. Shekarunsa da dama yana yawon duniya, bai taɓa jin soyayya ba har sai da ya ga Amina. Tun daga ranar da ya ji dariyarta ya kamu da santa, ba san cutar da ita ba. Amina irin wannan soyayyar da take ji da tausayi da ƙauna ya fara zuwa kusa da itacen nim tana zaune, yana ɓoye a duniyar aljanu, yana sauraron waƙoƙinta. Idan rana ta yi zafi sai ya sa ta busa sanyi, idan itatuwa ba su fara fure ba sai ya sa su idan ta ji daɗin tafiya. Amina ta fara lura da wani abu, ta ce wa ƙawarta, nakan ji kamar ana kallona amma ba tsoro nake ji ba, kamar ƙauna ne. Wata rana bayan waƙarta ta faɗi cikin iska, kowane ne kai? Na gode. Wannan kalma ta karya zuciyar Faruk, yana so ya bayyana mata amma dokokin duniyarsa sun hana. Soyayya ba ta san iyaka ba, ba ta damu da wani dokoki ba. Tun daga lokacin Amina ta fara mafarki tana ganin wani saurayi mai kyawu cikin fararen kaya, yana ce mata, kwantar da hankalinki, ba zan cutar da ke ba, na dade ina tare da ke a ɓoye. Mafarkai suka ci gaba, Amina ta fara jin ƙaunar wannan bakon halitta, amma jikinta ya fara lalacewa, ta fara yin fari, tana yin barci mai nauyi, tana magana da harshen da ba a ganewa. Iyayenta sun firgita sosai, sai suka kai ta wurin wani malami mai magani don nema mata magani. Malamin ya dube ta ya ce, wannan yarinyar tana da alaka da aljani, kuma ba aljani ne mai cutarwa ba, mai ƙaunarta ne kawai. Uwarta ta fashe da kuka, mahaifinta ya fusata sosai, sai aka fara yi mata ruƙiyya, aka karanta ayoyi, aka watsa ruwa mai albarka. Amina ta fara ihu tana cewa, amma baya cutar da ni, ya fi mutane tausayi. A gefe Faruk yana kallon abin da ke faruwa da ƙauna cikin zuciyarsa. Kasa jurewa ya yi kallon azabar da ake yi wa Amina saboda soyayyar da yake mata. Da daddare ya bayyana mata a mafarki karo na ƙarshe, ya ce, zan iya ƙona sararin samaniya saboda ki, in ji shi da hawaye, amma ki 'yar duniya ce ta haske, ni kuma na zo daga duniyar duhu ne. Amina ta fashe da kuka, da safe sai jikinta ya soma warkewa, mafarkai sun daina, iskar ƙauyen ta dawo yadda take ba da sanyi. Amina ta yi aure daga baya, ta haifi yara, amma kowanne yamma sai ta ziyarci itacen nim, tana zaune ne tana rera waƙoƙin cikin murmushi. Ta san a zuciyarta cewa a wani wuri wani aljani har yanzu yana son ta.